wadda inda al'umurin muhimma shi mu karanta. To yau za mu tashi akan babu ma ya ƙuluhu izara ahu she'un au fazi'a. babi zai magana kan addu'ar da za ka yi idan wani abu ya razana ka. asalin rau'u ba razani ba ne. falamma zahaba an ibrahim rau'u, abin da ka ce wa rau'u shine zuciyarka ta kada, hankalinka ya tashi amma baka firgita ba. an fahimta ko shine rau'u, wato hankalinka ya tashi kuma zuciyarka ta kada amma baka firgita ba, wanda ya ganka ba zai ga alamar firgici a tare da kai ba. shine rau'u. shi ko faza'u shine ka firgita, duk wanda ya ganka ya ga cewar ka firgita. an gane bambancin su. don haka shine malamin ya ce babu ma ya ƙuluhu izara ahu she'un, izara ahu she'un, idan wani abu ya tayar masa da hankali ko kuma ya ba shi firgici na tsoro amma fa bai nuna a fili ba. au faza'un au fazi'a, ko ya firgita ya fita a guje ko kuma ya rude ya rikice ko ya shiga dambarwa ko ya shiga rudani, shine faza'u. ko ka fita a guje ko kuma ka shiga fagamniya ko kuma da ganin ka an ga wanda ya rude ya shiga cikin tashi hankali, shine faza'u. fa fazi'a minhu. annabi dawuda alaihi salam ya shiga gida, dukan dogarai da security da kowane ma'aikaci duk an kulle kofar gida irin na sarauta, an rufe nan an rufe nan an rufe nan an rufe nan. ya shiga yana zaune a falansa kawai sai ga mutane. fafazi aminu ya ce wannan fa cewar kai to shine fafazi aminu kai lafiya. to wannan fafazi aminu shine ka firgita, wato har a ga alamar firgicin a fuskarka ko a aikinka, to shine faza'u. amma rau'u shine hankalinka ya tashi amma in mutum bai lura ba zai gane ma kana cikin tashi hankali, shine rau'u. an fahimta. to yace waruwina fi kitabi ibn sunni, mun ruwaito a littafin ibn sunni an sauban radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana idza ra'ahu shay'un, annabi ya kasance duk lokacin da wani abu ya tayar masa da hankali ko kuma ya bakanta, wato ya rikita masa lissafi, ya ji abin ba daɗi ya rasa, wato a zo a gaya masa wani abu ya dugunzuma shi ko ya ɓata masa rai ko ya bakanta masa rai ko ya tayar masa da hankali, ƙala sai ce huwa Allah, Allahu rabbi la sharika la. wato a zo a ce da kai motar da ka siya sabuwa fil ta kama da wuta, ta kaga yanzu na fana ajiye motar nan fa ta kama da wuta, to sai huwa Allah, wannan aikin Allah. Allahu rabbi la sharika la, Allah shine ubangiji na ba shi da abokin tarayya. wato kaga musifan na zuwa amma kuma bai tuna kowa ba san da Allah, bai ce ihu ba, bai ce wayo Allah, bai kama kuka da firgita ba. shi yasa lokacin da ɗaya daga cikin sahabbai da wani abu ya taɓa ce has, annabi ce da ce ka ce Allah da an rubuta maka lada. so ake da wani abu ya firgita ka ka fara kirawo Allah, to sai ka zama take Allah mala'ika rubuta maka lada. in kai sa'a ma kawai shikenan gafara ta zo har abada ma. saboda wani lokaci sai kai wani abin da bai taka karya ba a ganin ka, amma sai Allah ce ku rubuta masa lada tashin alkiyama. to shine yace idza ra'ahu shay'un, don wani abu ya tayar da hankalin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tayar masa da hankali, ya kada zuciyarsa, qala sai ce huwa Allah, shine Allah. wato wannan shine abin da yan kaje ce hu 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 Allah hu, wato wannan ba kaga wani na dariya, wato wato lamiri ne mai nuna kasaita, kamar misali lauyoyi
idan suna so su yi emphasizing wacce kalma kuke sawa idan kuna so ku faɗo ta magana mai ƙarfi da babu wasa a kanta wacce kalma ce wadda ta fi emphasizing akan abu ba shi ba wato wace kalma za ka yi amfani da gwada wannan abin wato ka ba shi emphasis kamar ka ce shell ko wani abu kamar ka ce shell ko wani abu dai kamar da yau shi nake nufi ai yawwa to yawwa ka ji to ai shi nake nufi ai ka fahimta ko to cewar ka ce shell wato ka nuna abin nan you must do it wato to shi ne who din wato ka kawo kamar misali za a ce he kaza kaza ko wannan wato kalmar wato su kamar su yan kadiriya suna so ne su yi amfani da wannan kamar yadda abin nan aliyu mahawa abin da yake faɗa aliyu juma'a muftin misira wanda aka sauke aliyu juma'a cewar wannan hudin lamiri ne wanda yake nuna ƙarfin abu to da yace huwallah a cikin sura al'ami qulillah summa zarhum fi dughyanihim ya'mahun wato wata magana wato ka nuna wannan abin da zaka faɗa wani kasatacce ne kawai sarki ga sarki ne ko a tashi misali wani abu da in ka faɗe shi da wani irin girma to shine abin da yake nufi a nan ba wai ina so in ce kai kadiriya ko kada kai bane a'a wato su da suke cewa wannan da ake cewa innahu awwab hu din su suna so su fitar da lamiri ne suna so su fa wannan sai su sufaye suka san kayan su an fahimta to nan wato nan da yace huwallah din nan wato karfafa girman mazancan cewa Allah ke an gane abin da yake son faɗa to Allahu rabbi la sharika la Allah shine ubangiji na bashi da abokin tarayya yace warwina fi sunan abi dauda wa tirmizi an amru bin shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yu'allimuhum min al-faza'i kalimatun annabi yana karantar da sahabbai kalmomin da za su faɗa idan sun firgita abin da nake so in nuna shine annabi yana amfani akan magana Allah da sigar da wato zai nuna maka waye Allah nan girmansa wato ka ji girman abin da nauyinsa yadda zai bigi zuciyarka cewa idan mutum ya firgita ko ya hankalinsa ya sa shi ya lazana shine a'udhu bi kalimatin lahi tamma min ghadabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga fushin Allah da sharrin bayinsa da an gizawar shaidan an gizasa shine ziga kaka je kai abin da ba daidai ba wa an yahdurun ko kuma ya zo ya zama tare da ni ina sa ni abin da ba shi kenan ba wa kana abdullahi bin amru radiyallahu anhu abdullahi bin amru sahabin annabi ya kasance yu'allimahunna man aqila min banihi ƴaƴansa waɗanda suke da hankali da za a iya koya musu abu su rike su yi to yana koya musu wannan addu'a wa man lam yaqil wanda ko ba shi da wayo katabahu sai a rubuta masa fa'allaqahu alaihi ay masa laya to kaji to kaji sai ai masa laya to ta wani ce ha to ai yara yake yi wa idan ba su da hankali amma idan da yin gaba ɗaya laifi ne su sabai za su shiru shi ne asalin da ke so kalla idan laifi ne asalinsa za a shiru yanzu madara ta yara ko wanda yaro ne zai sha cewa aka yi haramun ne babban sha amma shi tafi dacewa da shi saboda cikinsa ba shi da ƙarfin markaɗa waccan babbar ko to idan abu asalinsa aka ce haram ne a wani wuri a halal a wani wuri ai wannan sai ka yi bayani haka laya halacce sai dai idan halayen nan tana ɗauke da saɓan Allah ko shirka ko kafirci
amma ita kanta najasa in ya zama da ba wani magani sai da najasar to ya ta tashi daga najasa ta koma magani ba najasa ba ce kuma an fahimta da haka ko da annabi ya ce a tsige layoyi daga abin nan na jakuna da ƙararrawa wanda mutum ya ce ai ba yin ƙararrawa a makaranta wai saboda wannan hadisin ba gaira ba dalili ko kuma a ce ya yi layi haram ce a'a layu da aka cire su da suke dauke da shirka da kafirci wannan ba a yi dasa su ba wancan kararrawa da aka sa camfi ne a ciki su sun ɗauka wannan kararrawa tana korar shaidan wasu kuma suna ganin kararrawa tana yanka mahon ne to me laifin wannan kararrawa don gazo ka yi kararrawa a makaranta bel an fahimta in ya shekara 18 ya cire layar to saboda da aka sa masa yana dan shekara 2-3 sabon Allah ka sa masa ai su lafiyayyun malamai ba su ce dole sai dan kalamin yaro za a wai laya ba habba ba ma kamar kai ma dan shekara 70 da wani abu kai ma za a yi maka laya kai ne baka so yawwa amma ba wai dan tana haram ba kai ne aka cusa maka wannan aƙidar cewar haramun ce da mai kyan da mara kyau kai aka sa wannan amma ni da ba a samun wannan ba ka gani ba ruwan ne la ya halacce قال الترمذي ce hadisun hasanu babu ma ya ƙulu idza asabahu hammun babin abin da mutum zai faɗa idan yana cikin matsananciyar damuwa hammu abin da bai zo ba kamar saurayi an sa masa rana za a yi biki wata 6 ya rage wata 3 aka kore shi daga aiki ko bai gama da kayan laifi ba ko ba shi da gidan kansa to duk harkar duniya tana hannunsa a shi yana fafutukar yadda zai yi saboda mai saboda yana cikin takura an fahimta ko wanda yake zaune a cikin gidan haya na wata masifaffiyar mace ko wani lauya da baya jin tausayi in ya sa ka a gaba dole shi kai saboda client nasa kai kuma ka shiga uku a hannunsa babu afuwa sai ka abin nan to shi kenan kana cikin wannan ka gama tara kuɗin ka za ka biya kuɗin haya kawai sai matarka kuma ta haihu kuma likita ya zo ce sai an mata ƙarin jini kuma ya ce sai an mata menene duk gaba ɗaya kuɗin haya suka tafi za ka ga kai kana mamakin wannan yaron ya zo maka da wata rigima sabuwa kana murna kana damuwa kuma to hammu shine abin da bai zo ba amma ya tayar maka da hankali kuma ya hana ka nutsuwa ya hana ka sakewa ya hana kwanciyar hankali shi ake cewa hammu wal au hazana ko kuma hazunu abin da ka ce hazunu abin da in ka tuno shi zai dinga tayar maka da hankali shi hazunu abin da ya wuce ne amma da ka tuno shi ɓacin rai duk zai zo same ka na ba a ce wato ba zai sa ai wannan firgitar da aka ce la hazunu fasul akbar shine idan sun ga tashin kano sun ga sai dinga haɗo ta da daman sun shiga uku a baya sai dinga hango cewa irin wancan ukun ce fa tsoro ya ƙara kama su ta gane to ruwina fi kitabi ibn sunni ana abi musa al-ash'ari radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam manzo Allah ya ce man asabahu hammun wanda wata damuwa ta same shi aw hazanun ko kuma yake cikin ɓacin rai fali da'u bi hadhihi kalimati to yayi addu'a da waɗannan kalmomi ya ƙulu ya ce wato wannan addu'ar da kuke kallo duk bakin cikin duniya in dai ka faɗe ta da gaske to Allah zai yayi maka shi in dai da gaske ka faɗa kuma tsakaninka da Allah kuma ka sallama wa Allah ka faɗa to zai biya maka bukata kat har ma hadisi na cewa ko da musiba za ta shiga cikin dutse irin mulmulallen dutsen nan da ba shi da alamar tsagewa to za ta shiga ta fito da wannan musibar
ta yi waje da ita. An fahimta? Annabi yana yin ta kuma abubuwa suka dame shi kuma yana karantar da sahabbai. Allahumma inna abduka ibnu abdika ibnu amatika fi qabdatika, wannan wasu babu wannan. nasiyati biyadik madin fiye hukumuk adlun fiye qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaybi indak an taj'ala al-qur'ana nura sadri wa rabi'a qalbi wa jala'a huzni wa zahaba hammi. To in dai bakin ciki ya dame ka kowanne irin hali mara daɗi ka dukufa da wannan, to Allah zai yaye ma. Allahumma ya Allah inna abduka, mu bayinka ne, ibnu abduka ko kuma ana abduka shine daidai, ba inna bane. Allahumma ana abduka ne, ba inna abduka ba. Ana abduka shine Allahumma ana abduka ne, ba inna abduka ba. Allahumma ana abduka, Allah ni bawanka ne, ibnu abduka dan bawanka, ibnu amatika dan baiwarka, fi qablatika muna cikin ikonka sai yadda kai da mu, muna hannunka. nasiyati biyadik, makwalkwalar kaina gashin goshi na gaba yana hannunka. ayin kana kallon rostulin kaka samu mai karfin tsiya wanda yake kama gashi jaɗin, ka ga mutum yana bin sa dole ko to shi ne na ka yi ma da cana in ka iya, ko da inyamuranci ko da ibo ko da barbarci, tunda Allah ji yana ji. ikhtilafun alsatukum wa alwanukum inna fi zalika laayatin. ai ba harshen da Allah baya ji, kai da wanda ka ga dama kawai, kada ka damu. to cewa madin fiye hukumuk, hukuncinka a kaina tintin ya zarce, wato ba zan iya fita daga cikin hukuncinka ba. adalin fiye qada'uk, hukuncin duk da kai min adalci ne, wato duk rashin daɗinsa. as'aluka bi kulli ismin huwa laka, ina roƙonka da kowane suna naka, sammaita bihi nafsaka wanda ka sawa kanka, au anzaltahu fi kitabika ko ka saukar da shi a cikin littafinka, au allamtahu ahadan min khalqika ko kuma ka sanar da wanda daga cikin halittarka. to ka gani ko shine zaka ga wani lokaci mutanen Allah saboda bautarsu, saboda tsarkin zuciyarsu, sai ka ga sun samu wani zikiri ko sun samu wata addu'a, ko su ce a rubuta a sha ko a karanta a tofa, kuma sai ka ga Allah yana biyan bukata, kai kuma sai ka zo kana cewa ina hadisi. to lokacin da Allah ya san da shi wannan, kai kana ina a karan bana. an gane kaga cewa yi au allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani cikin halittarka. Allah zai iya sanar da kai wani suna. yanzu da annabi Suleiman ya ce ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya atuni muslimin, wannan ne ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alaihi lahafizun laqawiyyun amin. ko qala allazi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. dan daga kallon ne san da shi, waye sanar da shi wannan? annabi Suleiman shi koya masa? ba shi koya masa ba, kawai ta kace yana da ilimi. to yanzu masu science da suke kago wani abin da zai amfani al'umma ko na technology, wannan ilimin da Allah yake sa musu, sai ka zo ka ce ba daidai bane, sai ka ce a wannan ma'amala ne ba ibada bane. haka ne, amma dai abin da kake so gane shine Allah yana keɓantar bayansa ya ba su wani abin da bai ba kowa ba. shi yasa ka koma cikin tafin bayan Allah za ka ga irin waɗannan asahabbai a tabiya da shauransu su yi zikiri mai kyau wanda zai amfani mutum kuma ba tare da sun ce gashi ba, Allah ne kimsa musu. to shi ne ya ce a wista asarta bihi fi ilmin gaibi indak, ko kuma kake ɓanci kanka da shi a iliminka na gaibu.
an taj'al al-qur'ana nura sadri Allah ka sanya alqur'ani ya zama hasken kirjina wa rabi'a qalbi ya kuma dansasa zuciyata. Rabi'u shine wuri da wato inda ciyayi suka fito suke lif wato inda wani ya samu ruwa ya gyaru kole shar irin wanda ake nufi. Wajala a huzni kuma ka sa alkur'ani ya zama ya tafi da duk wata damuwa ta. Wa zahaba hammi da tafiyar da tashin hankali na. Fa qala rajulun min alqawm sai wani mutum a cikin sahabbai ya ce rasulullah innal magabuna laman gabina bi haula alkalima wanda duk aka yi wayo wawa shashasha wanda bai sa abin da yake ba shine wanda wannan kalmomin bai san su ba. Wato duk wanda bai rike su ba to in kana neman wanda aka yi wa wayo asalin gablu ka je a maka dukan hanci a ciniki shine gablu, ko kuma ka je a waye gari zama abin da yake mai sauki kai ka zama bami baka san yadda abin ke ba. Shine sai yake da iji waɗannan kalmomi iji yadda aka ziga Allah aka faɗi Allah sai ya ce ya rasulullah innal magabuna babban wanda ya hasara laman gabi na biya ula'il kalimat shine wanda ya hasara sanin waɗannan kalmomi da bai san su ba. faƙala sai annabi ce ajal haka ne faƙuluhunna ku faɗe su waɗannan kalmomi wa allimuhunna ku karantar da su fa innahu man hunna wanda duk ya faɗi waɗannan kalmomi iltimasa ma fihinna yana neman abin da yake cikinsu yana neman a yaye masa damuwa da bakin ciki azhaballahu ta'ala huzunahu Allah zai tafiyar da damuwarsa wa adala farahu kuma ya sa cikin farin ciki mai tsawo. An fahimta to ya ta la hawla wala quwwata illa billah. Wannan yau ka zo ba a shiga inna lillahi sai su da ba a zikiri inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba a yi. za ka yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ko la hawla wala quwwata illa billah, amma ka kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba a yi. babu ma ya quluhu idza waqa fi halakati babun abinda mutum zai faɗa idan ya faɗi samu kansa cikin halaka. Wato tsautsayi yasa ko da kan hannunka ko babu hannunka ka samu kanka cikin halaka. An gane ko abin da ke cewa halaka shine kamar yadda sau da yawa in zo kama 'yan caca 'yan kallo ake kama, to shine halaka shine warda. Wato da yawa in 'yan sanda sun zo kama 'yan caca 'yan kallo aka fi kama a cikin kugin wandonsu. An gane wato shine warda, wato baka ji ba baka gani ba. Allah ya ji kan audu mai kuntigi ko rike shi ko mai waka 'yan caca da 'yan giya audu mai kuntigi ba ya akwai maroƙinsa wannan mai dogon gemun nan ita Allah ya raba da ban ji ban gani ba ya ke gari ta yawwa raba Hausawa yawwa ka gani kawai na ɗaya ke ba dunai ne ya gane shi raba Hausawa ya raba Hausa shine mai kuntigin ai, amma shi dogon mai gemun to an fahimta ko to ya kaga ina cewa ban ji ba ban gani ba. In shi rabu ya ce ai ka san cewa yadda suka je Jos suka yi caca aka cinye shi ya turancin riga ya turancin wando aka zo kuma aka waye gari da safe ma aka zo aka ce ba koko ba kaza ko caca ta cinye shi yake faɗa a waƙarsa ko to shine yake cewa kuma aka zo shiga uku ban je bai gani kuma aka zo a kama shi shine yake cewa ban je ban gani wahala ce ne ita. To shine abin da yake so ya gaya ma kuda kuna jin wakar wannan da kun ji abin da nake faɗa, amma shi wannan ya fahimta ya ji na wafa to dai na kama yan cata sai to ka ji wani kana kama yan cata shi sa ka san kalba Hausawa. Kun fahimta ko to cewa babu ma ya ƙuluhu abinda mutum zai faɗa idza waqa fi halakatin idan ya samu kansa cikin halaka. Ma'anar halaka wato ka samu kanka cikin musibar da baka shirya ba, ko da hannunka ko ba hannunka, amma musibar ta zo maka kai baka shirya mata ba, baka san da zuwanta ba ko baka tsammaninta, shine halaka.
warwina fi kitabi ibn sunni an ali radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam manzo Allah yace ya ali ala uallimu kalimatin kana so in gaya maka in karantar da kai waɗansu kalmomi idza waqa'ata fi wardatin idan ka samu kanka cikin warda shine ban ji ba ban gani ba ka samu kanka cikin ban ji ba ban gani ba na musiba qulta sai ka faɗe ta qultu nace bala ina so ja'alallahu fidaka Allah ya bani dama in miƙare na saboda kai kala nabi ce idza waqa'ata fi wardatin idan ka samu kanka cikin warda cikin musiba da baka shirya ba baka sai gani ba kulka ce bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim shikenan kaga ba wahala saboda annabi kullun so ke karantar da hanya mai sauki ai kaga wanda ya shawo giya ya bugu ya taho aka waye gari aka tare shi ina cewa ina so ya karanta ayatul kursi maganin aljani lokacin yan madabu da aka yi rasa yadda zai ce hulzuhuma ya kasa wato yana sai ya karanta ayatul kursi ya ga yan madabu a gabansa aljana ya rasa inda yana ta neman gashi a bige da giya kuma yana neman zai karanta ayatul kursi saboda ya kubuta daga aljani yace hulzuhuma kawai shi ke nan ita kwakwalwarsa ta iya kawo masa sai ta ɓace kaga shi ke nan shi ya sha to ai abinda Allah kawai ke so ya ga da gaske kake yi sai ce amman yujibul mudarra iza da'ahu wane ne zai kira Allah a lokacin da yake cikin tsananin da hankalinsa ya dugunzo ba shi da makoma sai Allah ya ga Allah bai taimake shi ba babu shi to daga da ka shiga cikin warda sai ka ce bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim annabi ya ce fa inna Allah ta'ala Allah madaukakin sarki yasrifu biha ma sha'a zai tunkuɗe abin da ya tsara ya ga dama min alwa'il bala'i na daga bala'i gwargwadon ikhlasinka gwargwadon yadda zai tsere da kai daga wannan bala'i gwargwadon kuma yadda zuciyarka ta tafi gaba ɗaya qultu na ce iji imamun nawawi alwardatu abin da kace warda bi fatahil wawi shine kai fata ka ce wa iskanur ra'i kai dauri akan raka ce war wa hiya alhilaku shine halaka babu ma ya kuli idza khafa qauman babun abinda mutum zai faɗa idan yana jin tsoron waɗansu mutane kamar zaka shiga wani gari kana tsoron sharrin mutanen garin ko kuma idan wani abu ya haɗa ka a hanya kana tsoron sharrin waɗansu mutane duk lokacin da kake jin tsoron sharrin waɗansu mutane kawai sai karanta wannan addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai shiga gari in yana tsoron sharrinsu yana karanta wannan addu'a duk lokacin da kake jin tsoron sharrin ko da mutum ɗaya ne kake jin tsoron sharrinsa ka karanta ruwina bil isnad sahih fi sunan abi dauda wan nasa'i ana bi musa al-ash'ari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana idza khafa qauman idan annabi na jin tsoron waɗansu mutane kala sai ce allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim Allah mun sa ka a cikin makogaransu muna neman tsari da kai daga sharrinsu ai ku kasan in ka ɗauki makoshin mutum ko in ka samu wanda iya ɗaukan makoshi ko ai kaga mutum nan dan autan makogaran ka yake kama makale yadda numfashin ka ma ba zai yiwu ba daman nan iska ce take shiga ko to shine Allah mun sa ka a nan babu ma ya kure za khafa sultanan babun abinda mutum zai faɗa idan yana jin tsoron mai mulki a da can idan masu mulki saboda zaluncinsu idan suka kira mutum to tafiya yake da likafani har ma ya yi wanka saboda ba dole ne ya dawo ba haka duk mun yi sa'a yanzu ba wani shakki da zai yi wannan yanzu cikin sauki ka zo kawai a danne ka da saraki ne suke haka kawai a danne ka yanka ka moka kawai ko a jefa ka wata muguwar rijiya in ka tafi kenan kai ma ba tsani ba kuma za ka iya kama ko ina ka hau sama ba to wata ran imam malik radiyallahu anhu
aka samu rashin fahimta da shi da halifa ya zo ya aiko a kira shi sai ya shiga gida ya rubuta wasiya ya yi wanka ya ɗauki da kafani ya makale a hannu ya tafi ya ji bayan sun gama magana ya ce wannan mai a hannu ya ce da kafani ne ya ce na mai ce dan ban sani ba ko za ka kashe ni to in ya zo na tada da kafani na sai a min sutura ya ce ya kafin karfin haka an fahimta to da haka to a wancan lokaci yanzu babu amma yanzu ma ana yi cewar ya zama da masu mulki su kira da can ne lokacin saraki da mutum za a kira mutum kawai shi ke na tafi lahira ba za a sake yaninsa ba yanzu kuma sai dai kuma a sa waɗansu su yi Allah kiyaye to babu ma ya ƙulu idan khafa sultanan babun abin da mutum zai faɗa idan yana jin tsoron sharrin wani mai mulki ruwina fi kitabi ibnu sunni an ibnu umar radiyallahu anhu ma qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam manzo Allah ya ce idza khifta sultanan idan kana jin tsoron sharrin wani mai mulki au gairahu ko kuma kana tsoron sharrin wani wanda yake ganin ya fi ka karfi fa qul ka ce la ilaha illallah al-halimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arshil azim la ilaha illa anta azza jaruka wa jalla sana'uka cewa la ilaha illallah al-halimul karim ba wanda ya cancanci bauta sai Allah halimi mai haƙurin da zai iya ramuwa gobe karimi ne mai alherin da ba ka zato subhanallah ya rabbi samawati sab'i tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin sammai guda bakwai wa rabbil arshil azim kuma ubangijin al'arshi mai girma la ilaha illa anta ba wanda ya cancanci bauta sai kai kadai Allah yana so ya ji an ce la ilaha illa anta azza jaruka in ka ba mutum mafaka ba wanda ya sai kare wannan mafakar kamar mutum ne ya shiga embassy na america azanci ya kare ko ba mai taba ka ko na ingila ko na kowace kasa ma dai ka shiga embassy ai ka sha ko za ku kuta to wajalla sana'uka ya banka ba irinsa malam ya ce wa yustahabu an ya kula ma qaddamnahu fil babi sabiq yana da kyau banda wannan addu'ar da aka gaya ma ka faɗi ɗayar Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim an fahimta wato yana da kyau idan ma ka faɗi wannan ka faɗi waccan ka haɗa biyu an gane to yace min hadisi abi Musa babu wancan shine wanda muka karanta yanzu babu ma ya kulu idza nazara ila aduhi babun addu'ar da mutum zai idan ya dubi abokin gabasa an zo za a kamsa ne ko za a buga ne ko kuma ka hango shi ruwina fi kitabi ibn sunni mun ruwato a littafin ibn sunni an anas radiyallahu anhu qala kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi gazwatin mun tafi wani yaƙi tare da annabi falakiyar aduwa sai muka haɗu da abokan gaba fasami tuhu ya ƙuli sai na ji annabi na cewa ya malika yawmiddin ya malika yawmiddin iyaka abudu wa iyaka asta'in ka karanta fatiha kawai ka huta an gani shine ya malika yawmiddin iyaka abudu wa iyaka asta'in falakadi ra'aytu rijala tasra'u na ga waɗannan abokan gabar su da kansu ma suke faduwa kafin ma kai musu duka ta duribu hal mala'ikatu mala'iku suna dukansu min bayyana aidiha ta gaba a daki mutum wa min khalfiha ta baya a daki mutum malam ya ce wa yustahabu ma qaddamnahu fil babi sabiq min hadisi abi musa wannan hadisin na abu musa allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim yana da kyau da ka sa shi a nan ma babu ma ya kulu idza arda lahu shaytanun aw khafahu babun abinda mutum zai faɗa idan shaydan yana bujuro masa yana sa masa wasi ko yana sa masa shakka ko kuma yana sa masa tunani mara kyau ko kuma yana sa masa wani abu wanda yake bai dace ba ko yana razana shi an fahimta ko aw khafahu ko yana jin tsoron sa قال الله تعالى الله يجي وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم
idan shaidan ma ya samu damar da zai dan an giza ka to ka nemi tsari da Allah domin Allah mai ji ne masani ki daga cewa uzu billahi minash shaitanir rajim kawai wa qala ta'ala ubangiji ce wai za qara'ta alqur'ana idan ka zo kana karatun qur'ani ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura idan ka zo kana karanta alqur'ani waɗanda ba su imani da Allah ba su imani da kai ba muna sa kariya tsakaninka da su yadda ba za su cuce ka mana muna baka tsari muna baka kariya bayan bagi ya kamata an yi ta'awazar mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim summa yaqra'u min alqur'ani ma tayassara ka karanta abin da ya sauka da alqur'ani duk ayat da ka ga dama wanda ta zo a kanka kawai karanta ta warwina marwaito fi sahih muslim a sahih muslim عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وترى النبي تاشينا صلى cikin dare fasami'nahu yaqulu sai muka ji na cewa a'udhu billahi minka a'udhu billahi minka shi dan ya to karara a fili yayi kan annabi sai aka ji shi na cewa a'udhu billahi minka ina neman tsarin Allah da kai sun makalar sai ya ce al'anuka ina tsine maka bi la'anatin lahi da tsinuwar Allah da yi maka salasan annabi na faɗa ka sau uku wabba sa ɗaya da sai muka annabi ya miƙa hannunsa ka annahu ya tanawalu shay'an kamar zai kamo wani abu wannan ma fa daga minan salati da ya gama sallah kulna maka ce ya rasulullah sami'ina ka taqulu fi salati shay'an mun ji a sallah kana faɗa wani abu wanda lam nasma'aka taquluhu qabla zalika da ba mu ji kana yin wannan addu'ar ba wara ainaka basatta yadaka mun ga kuma ka miƙa hannunka ƙala sai ce inna aduwallahi iblisa yace makiyin Allah mara albarka iblis ja'a bi shihabin min nar ya zo da wuta bakin wuta ina tuna mu li yaj'alahu fi wajhi idan ya sa a fuska ta yana tuna mun bakin wuta a fuska fa qultu shi sa nace a'udhu billahi minka salasa maratin sa uku sun qultu nace al'anuka bi la'anatillahi tamma ina tsine maka da tsinuwar da Allah ya maka cikakkiya fasta akhara salasa maratin sai dinga ja baya da kansa ja baya daya biyu uku taka uku summa aradtu an akhudahu sai nayi niyan kama shi sai su buce wallahi laula da awatu akhi Suleiman ba dan uwana Suleiman yayi addu'a ba yace rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab annabi Suleiman ya ce Allah ka bani mulki da babu irinsa domin kana yin kyautar da ba irinta to ba don wannan addu'a ta annabi Suleiman ba da na kamo shi dan din na daure shi yara su ganshi su dinga wasa da shi a fili to amma saboda addu'a annabi Suleiman domin ce na shaƙe shi har sai da yawon sai dinga zuba a hannuna an gani to annabi ya ce la'asbaha mau saƙal da sai waye gari a ɗaure tal'abu bihi wildanu ahal madina yaran madina su dinga wasa da shi wato a yi kace-kace da shi ke ƙultu na ce ji imamun nawawi wayan bagi an yi azina a zanen sala ka ga kiran sallah ma kaɗai ya ishe ka maganin shi ɗan kiran sallah don ba abin da shi ɗai baya so irin kiran sallah da ka shi ne malami yake cewa ya kamata a dinga yin kiran sallah wato kiran sallah shine babban maganin shi ɗan faƙadar wila domin kuma ruwato fi sahihi muslim an suhail bin abi salih annahu qala arsalani abi babana ya aike ni ila bani harisa zuwa banu harisa wa ma'i gulamun lana ina tare da yaron gidanmu aw sahibu lana ko ina tare da wani tare da ni fa nadahu munadin min haidin bi ismihi sai ya ji hatif kawai sai ya ji ta wani bango daga wani kango daga jikin wani garu kawai sai ya ji ana kiransa da sunansa wa asharafa allazi ma'i al-haidi shikenan sai wannan muke tare da shi da sai ya kokarin ya haula katangar nan da ya ji ana kiransa ta jikin katangar da ya haula fa lam yara shay'an bai ga komai ba an gane kun san da can ana ganin aljanu ga yan mudabu ko ga karen nan mai sarka baki ko da shirgo aljanu da ake ganin su da can
da ce ai ba yanzu ce ana ganin ta mace na ce da ana ganin yan madabu ko har ma ana ganin tafi wanda yan sinima in kana daga sinima ka dauke ta a keke ku ta yawo ka kai ta nan ta ce ba nan ba ka kai ta nan ta ce ba nan ba dan sinima ta yawo ya gaji ko kuma mai tausayi ne kai ka ce ina ne kina kuka ina zaki nan zani ka kama raka ta ku ta yawo da ita ta azabtar da kai da kuma wannan bakin karen nan mai sarka da yake towa daga dala ya tafi sai ya wuce fage ya tafi can sannan kuma gobe a sake ganinsa kuma an fahimta to da can akwai waɗannan amma yanzu tun da shaidanu sun fi shaidan ai su sun gudu kuma kwarai kuwa ga disco ga calikanci ga tsiya iri-iri a shi kansa ba sai koma gefe guda bai tsaya ina kallo me zai yi kuma yanzu kwarai kuwa yanzu wani an yi zo kwaso maso ta tsiyar ma shi ya isa an fahimta ko shi kansa a wani lokacin shi ma sallama yake yi da haka yanzu ai babu shaidanu a fili ba ni za shaidan ya fito a fili saboda duniyar ta canza in ya fito a filin ma wani shaidan ne zai nuna masa fi ya shaidanci ai an fahimta ko to fa zakartu zalika na abi sai nake ba babana labari fa kala sai babana ya ce law sha'arta annaka talqa haza lam ursilka da na san law sha'artu kenan da na san cewar za ka haɗu da irin wannan abu a hanya da ba aike ka ba walakin sai dai idza samita sautin duk lokacin da ka ji irin wannan sauti ana kiranka fanadi bis salati ka kira sallah kawai shi kenan an fahimta kamar shi al-qadir jilani radiyallahu anhu kawai yana zuwa sai jihatu ya ce ya abdul qadir ni ubangijinka ne na yafe maka yin sallah ba sai ka yi sallah ba ka daina sallah na yafe ma bautar da ka yi ta ishe ka ice waye ka yace ni ubangijinka ne ice ka ce kai ne Allah ice ni ubangiji ki ce a ka ce kai ne Allah ne ai ba zai shaɗan ya ce Allah ba sai da ce ubangijin ai ba da sai shaɗan ya sai ce Allah ba zai yiwu ba da aka yi ce tafi mutumin banza za ka halakar da ni to shi ne ce fa inni sami'tu abu hurairah radiyallahu anhu naji abu hurairah yau hadisi yana ba da labari an rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala manzo Allah ya ce inna shaydan idza nudiya bi salati idan ana kiran sallah adbara sai ya juya an gane ku to na'am zai ka ce wannan saboda shi da abin da aka sani a jahiliya ba karatu amma tsohon addu'a ce ta jahiliya to gashi ka haddace ta ai to da za magana laya ya kama rigima yanzu kuma gashi ya kawo maguzanci lamba daya ya haddace shi a kansa an fahimta to sannan babu ma ya kolo idza galabahu amrun babun abin da mutum zai faɗa idan abu ya fi ƙarfinsa idan abu ya gagare ka abin da mutum zai faɗa ruwina mun ruwaito fi sahihi muslim ana bi hurairah radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce al-mu'minul qawiyyu mu'mini mai ƙarfin zuciya mai ƙarfin imani mai ƙwazo mai himma jajirtacce khairun shine mafi alheri wa habbu ila Allah ta'ala kuma shi Allah ya fi so min al-mu'min ad-da'if akan mu'mini mai raunin zuciya talababiya mai raki mai gazawa mara himma da kwazo wa fi kullin khairun amma kowannen su ina da alherin sa shi wannan mai raunin ina da ranar sa wani lokacin zaka tafiya kai tafiya da matsolaci yana taimakawa dan zai dinga kokarin kafa in ka tafi da mara tsoro ko kawai afka za a dinga yi babu lissafi to ita ihris ala ma yanfa'uka duk abin da ka san zai amfane ka kada kai wasa da shi in dai ba saban Allah bane duk abin da ka san zai amfane ka kada kai sakaci shi yasa turawa suka yi nasara ko yanzu ba America yana da wasa
abin da ya sa ingila ta gagarin mutane naci ga ta yi kankanuwar ƙasa fikin da ita amma naci na bature shi ya taimake shi. To kai ma idan ka zama mai naci mai ƙwazo za ka yi nasara. Duk wanda ya fi ka naci sai ya fi ka nasara. To amma mu da yawa ba mu da wannan, da mutum ya ɗan taɓa fafa sai ce kai ya haƙura, kada ka wanda kanka a banza, ko ba ka ke cewa ba ko to amma duk abin da ka san zai amfani ka kada kai wasa da shi. Shi yasa kake kallon waɗancan mutane ba sa yin wasa. Baturin ingila mai nacin tsaye ne, kada ɗan jamani ya ji labari. Wanda duk ya fi ka naci da ƙwazo da himma dole fi ka nasara. Shi yasa aka baka labarin kwaɗin nan guda biyu da suka faɗa nono ne ko ruwa, suka faɗa ruwan zafi. Kaga shi ɗayan bai ya haƙura kawai mutu a banza a wafi, ɗayan kuma ta himma. An fahimta? Da haka kullum annabi bai taɓa yarda da mutum ya zama rago ba. Shi sa malamai suka ce duk mutumin da ya ɗauki zakkarsa ya ba lafiyayyen mutum mai zaman banza ya zama fasiki. Ya zama fasiki. Ka ɗauki zakkarka, mutumin da yake lafiyayye ingarma zai iya aiki na da kwalinsa, kuma ka je ka bashi zakka ina zaman banza baya komai, to ka zama fasiki. Ka zama fasiki. Ba za ka bishe da ka a kotu ba, saboda kai fasiki ne. Don me? saboda ka ɗaure wa zaman banza gindi. Kun fahimta? To shi sa annabi duk lokacin da ya ga wani mutum mai himma yake son sa. Sahabbai ma haka. Dubu fa wanda ya kashe Umar fa, dubu Umar sai da ya takaicinsa. Kaga kashe shi yayi, shi ya soke ya mutu, amma sai da ya ji takaici. Domin lokacin da wanda ya kashe Umar bin Khattab sun haɗu da shi, ya ce yaya ƙoƙarin da kake? Ya ce na ta ƙoƙari, saboda shi ba sana'a ɗaya yake ba, yana wannan. Sai ya ce to yaya al'amuran naka me ke damunka? Ya ce ni haraji ya min yawa. Ya ce ai kana da ƙwari, kana ƙoƙari, kana kaza, ai ba ka kai da ƙwarinka ai. Sai ce kana yin mafici, ka yi min wanda kyakkyawa guda ɗaya mana nima, irin raha da mai mulki yake. Sai ya ce zan maka maficin da duk duniya za ta gan shi, za ta ji shi. Ya ce na gode. Ya ce Allah yana nan. Bayan sun tafi, ya ce ka san me yake nufi? Ya ce zai kashe shi, kowa ya sani. haka ya san zai kashe shi. Ya ce ba mafici zai ba, kashe ni zai, kuma shi ya kashe shi. Amma lokacin da aka soke shi, da ya je zauna ya ce ku je ku duba waye ya soke ni, sai aka zo aka ce ai wane ne ya soke ka? Ita mai himmanin da ƙwazo shi ya soke ni. Kash, Allah sarki, yadda yake da himma da ƙwazo, na yi umarni na ce a kyautata masa. Ya ce amma na gode wa Allah da ba musulmi ne ya kashe ni. To amma kaga abin da yake so a fahimta, ya yabe shi da ƙwazon tare da ya kashe shi, ya soke shi ya mutu. Saboda duk inda mai ƙwazo yake wajibi ne a girmama shi, a mutunta shi, a martaba shi. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda yake, me yasa yake son Huzaifa? Me yasa annabi yake son Khalid? Khalid a yakin Hunain har zakarinsa an kibiya ta soke shi, duk jikinsa aka yi masa ruwan kibiya har zakarinsa, amma wannan bai hana shi ya tashi ya ci gaba da abin da yake ba. Haka da annabi ya ga wani mutum mai himma da ƙwazo, sansa yake yi. Saboda mai, saboda shi ne mutum. To shi sa annabi yake gaya muka nan, yace ihris ala ma yanfa'uka. Abin da kace hirsu, wato naci irin yadda kare kan yi naci, ko naci irin yadda damusa ko cita ko kuma yadda kyanwa, wato idan suka wato kamar wato in suka ga cewa sun ga dabbar da suke so za su kama, ba za su haƙura ba, sai dai abin ya fi ƙarfinsu. To shine ihris, wato ka zama mai naci da riko da himma da ƙwazo akan duk abin zai amfane ka, kada ka yi wasa da shi. Haka ake nan musulmi bai kamata ya zama malalaci ko kuma ya zama rago, bai kamata ba. Domin shi wanda kashe Umar bin Khattab yana yin sana'a ta kusa 10. Shi sa Umar bin Khattab ya ce a kyautata masa saboda ƙwazansa. An fahimta? To
to shine annabi ya ce hiris alama yan ba'uka ka zage dantse ka yi kwazo da kwaɗayi akan duk abin da zai amfani ka wasu in billahi kuma ka nemi taimakon Allah wala ta ajiz kada ka tsaye da kai raki kada ka gaza ka ce ai nayi abin ya isa ka a'a shi da nake ce wala ta ajizna kada ka yadda ka gaza kada ka yadda ka gaza ko me shi yasa wancan da hadawi shugaban azhar wanda ya mutu 1946 an taba ku labari kun ga ai draft out ya zama aka kore shi a jami'ar azhar ya kama yawo a gari irin yadda ɗalibai suka yi su jawo shi su yi fushi amma da ya zo na gindin bishiya a gindin dutse ya gaji tilis iga tururuwa ta kama ɗaf ta faɗo ta sake kama ina kirga sai ta so 70 sannan ta hau ita idan wannan za ta yi wannan dan me yasa ni ba zan ba ya koma ya sake registration a azhar ya yi karatu sai da ya zama shugaban azhar to ka gani an fahimta to ko akwai wani dutse yana nan a indiya a wani ƙauye wanda wani mutum ya dinga salin dutsen nan don ya wa mutanen su hanya wanda har yanzu hanyar mata an gyara ta an mata kwalta shekara 20 ya shi kadai yana fasa dutsen nan har sai da yau mutanen su hanya to haka ake so kada ka zama mai raki kada ka zama mai gazawa kada ka yadda ka fara abu ka ce ta yi na abin na haƙura a kada ka haƙura babu wata dabba mai lalaci in ba kura ba da ba ta iya kama komai sai an kama ta ci sha haukaci to wai annabi ya ce wa in asabaka shay'un in wani abu ya same ka fala ta kula kada ka ce lau anni fa'altu kaza kana kaza kaza ina ma ban yi kaza ba ina ma kaza nayi da kaza ne da ya zama kaza da kaza wannan ai laki ne shi yasa imamu al-Ghazali ke cewa kuma iya mamada da haka ne da an ga yaro ya haka ya tagumi sai a doki hannunsa shi ne imamu al-Ghazali ke cewa kada a yadda a bar yaro baya wasa ka zo ka ce wai ya kai sarkin wai tarbiyya ne ka kulle ɗanka a gida wai ba inda za shi to me kenan bai ji ya daki wani ba ya sa shi kuka an dake shi an sa shi kuka an kada shi ya kayar kawai ka saboda tsamar tarbiyya wai kai mai tarbiyya ne ka zo ka kulle shi a gida ba inda za shi za ka kashe kwakwalwarsa baka sani ba ka bar shi ya fita a guje ya faɗi ya daki wani ya kuka shi ma a dake shi ya kuka yi mugunta a yi masa mugunta ya buga a buga shi yawwa shi ne daidai amma ka zo kawai ka hana shi kawai ya tashi sulu iyo ba wani abu da zai yi in gudu ya kama shi ba zai wani gudu ba in rigima ta kama shi ba zai iya rigima ba ka cinye masa ƙuruciyarsa to in ya girma mai zai faɗa yanzu yaran yanzu sun iya kurme sun iya ruwa sun iya su ba su iya su ba lafiyayyen gudu ma ba za su iya na mil 10 ba su tsaya ba sai sun kama haki sun faɗi lafiyayyen ku tafo ma da za su daki mutum ya ji ya da ku ba za su iya ba brolas ne kawai to shi yasa ba a san yaro imamul Ghazali ke to da an ga yaro ya yi tagumi a doke hannunsa da an ga yaro yana zaune a ce kashi ka je kai wasa saboda kada ya tashi ba shi da himma ba shi da kwazo Umar bin Khattab ke cewa ku dinga min hamzari babana bai san wasa ba babana in ya ganka a zaune ba da daddare ba lokacin huta ba dukan ka zai dole ganka kana wani aiki ice ku dinga min abubuwa da yadda kuke gani nan babana da kuke kallo baya son ya ga mutum na zaman banza yanzu ne ya maka shegen duka zaka ku daina gani yadda nake haka aka tarbiyyantar da ni Zubairu bin Awwam Safiya dukansa take ba wajen yin laifi ba aka ce me yasa tace so nake ya saba da duka kada ya ji tsoron dukan wani mahaluki to gani an fahimta to da haka ba in dai kai musulmi ne to bai kamata a ce baka da karfi ba bai kamata a ce baka da kwazo ba bai kamata a ce baka da himma ba bai kamata a ce kai ka isa da kanka ba bai kamata ba in kana musulmi amma ka zama shafaji ga kama wani wali da ake cewa mai tausayin kasa kaga wani ba hukaci ne an fahimta to shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam koyaushe duk abin da yake na kwazo za ga shi ke yi walakin kul ka ce kaddara Allah haka Allah ya kaddara wa ma sha'a fa'ala abinda Allah ya so sai ya aikata
fa inna law kaga kalmar law ina ma ban yi ba ina ma kaza taftahu amalan shaitan tana buɗewa shaitan kofa ya sa maka raki shikenan ka kasa yin komai وروينا بسنن أبي داود عن عوف بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى بين رجلين النبي يأي شريعة كان وسمت أن يقدابيو فقال المقضي عليه وأن أكي وكنت شوشيني مالا قسكيا لما أدبر lokacin da aka yanke masa hukunci akan ba shi da gaskiya da ya tashi tafi sai aka ji shi ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil dama ita ce kalmar da ka faɗa abu ya fi ƙarfinka faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah yake cewa inna Allah ta'ala yalumu alal ajiz Allah yana zargin mutumin da yake mai rauni mara himma mara ƙwazo mai gazawa walakin alayka bil kaisi hasbiyallahu da ka faɗa ba amma halin da ka faɗi ta ba baka yi ƙwazo ba baka himma ba baka kare kanka ba baka tabbatar da abin da ya kamata ba kawai ka ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil yace ka sani Allah yana zargin wanda yake da rauni amma kuma ina so in gaya ma ka tashi tsaye ka zama mai wayo da hikima da basira nan abin da annabi ke so ya faɗa shine irin abin da muke komai ta so a ce a yi addu'a ba za a yi aiki ba a'a a lalle a yi aiki kuma a hada da addu'a kamar da ibnu qayyim ya bayani mai yawa akan wannan azadul ma'ad cewa lalle ne ka sani ka zo kawai ka ce Allah ka taimake ni amma baka tashi ka yi aiki ba wannan ba aikin Allah kake ba ka fita daga aikin Allah sai ka tashi ka yi aiki sannan za ka nemi taimakon Allah amma kawai ka zauna Allah baya tare da wanda yake gazawa da haka ka zo an kada kai baka iya zuwa ka kare hujja ba kamar yadda yawan mutane mutum ya kasa kare haƙƙinsa sai ce Allah yana nan to Allah yana nan me yasa kawai saboda zaman banza aiki Allah kai zai saurara yawa aiki ba daidai ba ne ya kake kai na ce kai ya kake yi kai da karfin na kai kare me kake yi ai kai baka na kokari tunda kun ga gashi da shekara 80 na abu amma yana hawa keke kuma yana zuwa ya aiki nawa ake biyan ka albashi to ya canza magana kuma ya yi aikin lauya ya warware ya tsinci to da haka kaga ya sunan ƙauyenku na? tokarawa to daga tokara yake tafiya a keke yanzu nan ya hau keke tokara za shi to kaji sai da rana ta ka yi kokari yanzu a waɗannan samarin waye zai hau keke je tokarawan a keken ko da ba zai dawo ba to shi sa abu sai da kudu ke cewa annabi ya ce da mu yi tafiya a ƙas don kada ta kama mu kasa yi mu yi gudu don kada gudu ya kama mu kasa yi mu yi sukuwa a doki kada sukuwa ta kama mu kasa yi so ake kai ta kokari akan komai don kada wani abu ta so ma ya gagare ka kuma don baka zo ka zama shafi shi kenan to Allah ya sauke ruwina fi sunan abi dauda an aufu bin malik radiyallahu anhu to shine dai yace fa iza galabaka amrun a shine walakin alayka bil kaisi al kaisu ma'anarsa wayo dabara hikima kwazo zage dantse jajircewa wato kalma ɗaya ba za ta fassara kai su ba hadisi na cewa alkayisu mai man dana nafsahu hawaha wa amila lima ba'd al-maut da haka gajiyayye shine wanda yake ta buri akan Allah kawai baya aiki to yace walakin alayka bil kaisi shi yasa mai mukutasar yake cewa an gina kasuwanci akan tseren wayo alal mukayasa an gina kasuwanci akan tseren wayo haka kuma rayuwar duniya akan tseren wayo aka gina ta fa iza galabaka amrun shi sa waɗancan kullum suke ƙoƙarin su mai da mu consumers mu zama muna duk abin da suka aikata
su kawo mana mu siya, mu kuma za mu iya yi mu siyar ba. Fa iza galabaka amrun, duk lokacin da kai bakin ƙoƙarinka amma abin ya gagare ka, fa kul anan ne zaka ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. A ƙarshe ce qultu alkayisu, abin da ke cewa alkaisu bi fatahil kafi shine ka ce ka, wa iskanul ya'i kai sukuni akan ya kai, wa yudlaqu ala ma'ani, kalmar kayisu tana da ma'ana da yawa, minha daga ciki arrifqu, ka bi abu a hankali a hankali sannu sannu da tausasawa har ka je inda zaka, shine ba shi ke cewa sannu ba ta hana zuwa. fa ma'anahu wallahu a'lam, abinda ake nufi Allahu a'lam a wannan hadisi shine alayka bil amali, ka tashi tsaye kai aiki amma fi rifqin, cikin tausasawa, banda garaje, banda abin nan wato ci da zuci, bi haisu tabiqu dawamu alaihi, dan ka iya dawama akan aiki. To alhamdulillah. Kuma salam. To ku tashi, ai karshen wata an biya albashi ko to ku tashi ku zaga, an yi alat ko to to wannan jin ka cewar Allah wadda mijinta jarumi ne an kashe shi filin daga, ɗanta jarumi ne an kashe shi, mijinta jarumi ne an kashe shi, sai take shugaban halitta ina nan lafiya aka ce yana nan, ba ta yadda ba, sai da ta gan shi take alhamdulillah, sai wa Allah godiya ta rubu sai na sula salama. Akar makalla wannan mata ba san sunanta ko Allah sai ya jama'a. Na manta sunanta. Na manta sunanta. Me sunan zai maka, za ka sa sunan ne? Za ka sa sunan ne? Na ce za ka haihu ne ka sa sunanta? A'a, na ce za ka haihu ne ka sa sunan? To me sunan zai kara maka? Me sunan zai kara maka idan an gaya ma? Na ce sunan me zai kara maka idan an gaya ma? Domin na fahimta in da san sunan ta kuma san kamar yadda aka gaya min sunan wancan wadda ta kai kara a dawata belin dan uwanta ga mijinta ga ɗanta. To ya isa ka, bismillah. Ya yi kyau, ana bukatar cewa yi waya masa bayani kan kiɗa da waka, ya riga an yi bayani da ka ba za a ɓata lokaci ba a kai, yana da shekaru ka je ka ji. Za a yi muku za a yi abubuwa guda 10 za a faɗa daga, za a buga a takarda yi so wanda suke sha'awar su karanta. ɗaya in aka rasa ruwa saboda ruwa ko saboda musiba ko saboda bala'i, ba abin da ba a yi roƙo saboda shi, har girgiza ƙasa ma duk ana yi. Ana cewa yin ana ƙarfin ruwa za a iya yin addu'a a yi roƙon ruwa, za a iya yi, ya halatta. Ai ko halin da muke ciki a Najeriya ma ya halatta a yi salatul istisqa inda ana yi, ba za a yi ba. To to tun da ya kawo Allah ya ba komai, ya ce wayo Allah, ba laifi. To sallar roƙon ruwa kamata yi shugaba ya jagoranci mutane, amma idan bai jagorance su ba sai su haɗu su yi. Yemi a caca, ita caca halarce, ka ji kuma wani karambani na?
to na farko ne aka ce sakilat ka ummuka ma'anarsa shine wato kamar ka ce kai kayi hasara, amma ba ana faɗanta ne a matsayin zagi ba, a matsayin wato a nuna maka cewa abinda ba kai sa'a ba, kai dai ba kai sa'a ba, da ba shi ka ce a ba kai sa'a ba, to balarabe shi kuma sai ce kayi hasara ko uwarka ta yi hasararka, amma ba da niyyar zagi yake faɗa ba, yakan faɗa ne kawai don magana. Amma tambayar su ta biyu me amfaninta, wai idan mutum ya turancin ɗansa, ka san a cace dan an cinye ka kuma sai ka ɗau rigarka ka ce to ka yi turancinta a baka kaza a kan rigar, in ka samu kuɗi ka dawo a dawo maka da kayanka. To idan mutum ya turancin ɗansa aka je kotu, ita kanta cace kotu ta yarda da ita tukunna, kotun musulunci. Sai dai a ƙasashen duniya da cace tana daga cikin hanyoyin samun kuɗi, amma kamar yanzu muna aka kai kotun shari'a musulunci kana caca, ai bai laifi ne kai. Da ka yi turancin ɗanka a caca a ƙasashen da suka halatta caca, wannan ba laifi, amma kamar mu a nan da ba halatta caca ba zai yiwu ba. Tun da addini da ke caca ɓoya ke yi, ka fahimta, kwananta a fili caca ba a yi, na ba a yin caca ko? Da tambola da loka-loka da ne, na to, na? Ai shi ne na ce, a'a, ai shi turanci ba jingina ba ce ai, shi turanci shi ne ka miƙa rigarka a baka kuɗi na kaza, amma ran da duk ka samu kuɗi za ka dawo da su. Na? Za a ci gaba da can mana daman idan ka farke, ko? To, eh, eh. A dama ya so ake ka dinga haɗa biyu da addu'a da aiki. Yana magana cewa an ce ka yi aiki ka yi ƙwazo sannan ka yi addu'a. To kama a yanayi irin namu da wani lokaci yanayin ma ba zai baka dama ƙwazon naka ya taimake ka ba, ya za a yi? To adamin so ake yi kana ƙwazo kana addu'a, kana addu'a kana ƙwazo, amma ka zauna abinda ba shi ke cewa malam ya ƙi noma don zakka. Kawai daga ba ma guje ya zo ya ce da malam algafata malam wannan zakar nan taku da kuke yi ta ban sha'awa, ni ma ina so zan yi, ya ake fitar da ita, ya ce buhu kaza ko dami kaza kaza. Kawai shi malami sai ya ɗauka wannan ba ma guje zai kawo masa zakka da kai ƙin noma. Daga wannan aikin banza ne wannan yi. Da haka daman so ake kai kana ƙwazon kana addu'a, abinda ba a so kawai ka dinga addu'a baka ƙwazo, ka zo ka dinga cewa a baka wurin yin kuɗi ko baka da sana'a. Ga mai yadda ka kudin babu, da haka so ake yi kana zikiri kana kwazon kuma kana addu'a. Amma babban abin yi shine mutum ya duba hanyoyin da za su taimake shi, cewa mutum dole yana bukatar ya duba hanyoyin da za su taimaka masa akan abin da yake son yi. To waɗannan hanyoyin su zai bi, sannan kuma ya ci gaba da addu'a da fafutuka a kansu. Haji Sani. domin ka hasu da lawani malogin kawai kasa kayanka kuma a tun da ka riga ka kasa kayanka a kawai sai ka yi ta cewa Allah ya kawo kasuwa la haula wala quwwata illa billah, ita ba za ka fara yin ta ba sai idan ka ga kowa na ciniki ban da kai. Amma idan kasa kayanka ai kawai sai dai ka ce Allah ya kawo mai ciniki kawai, yawwa, kuma ka koyi dabarun da za ka kama kwastoma, yawwa. Ai mutum na sai da kaya, kaga na farko kayan da mutane suke so da ka sayar ba wanda kake so ba, kuma da farashin da zai siyo, kuma mai irin kalar da suke so, mai kwarin da suke so, ka gane shi ne.
shi ma haka ai in ana tambaya yake wai an ce in ana ruwan sama saboda caɓi za a yi maka rangwame ya sanyi ne mai fi cancanta ma in kai duk kana jin sanyi ba za ka iya wanka ba sai ka yi taimama ka yi sallah in ya zama da sanyi ba za ka iya fitowa waje ka tafi masallaci ba sai ka fi daga gida shi kake magana sai ka yi taimama ka yi sallah ko kuma ka yi masallaka daga gida saboda sanyi ba sai ka je masallaci ba in ya zama da cewa fitowa jikinka ai akwai mutanen kamar wanda aka haife shi a wajen januwari february wanda suke ba sa rubo da mura ba su sanyi ba sa wanda yake shamajika ne sanyi baya iya rike shi ai ba zuwa ce don taka maka ba Allah ka tafi sai ka je masallaci wai saka inda dai haka kake baka zauna a gida cikin dumi ka bi liman sallah wanda kuma Allah ya ba shi lafiya zai fito garau ne da lafiya inshora ta lafiya ke tambaya life inshora ko health inshora wannan malamai da yawa ba su da ita ba muhammadu bahi wajen shekara 60 shine wanda ya ce ya halatta a yi life inshora amma almajiransa da abokansa ba su da ba har yanzu malamai ba su da life inshora ba amma kamar a america kamar a europe wani life inshora sai ya zama halal a can sai ya zama lafiya inshora ya zama halal amma a kasashe irin namu kamar najeriya lafiya inshora ba zai zama halal ba ta lafiya kuma kamar amerika da lafiya take da tsada da wahala inshorar lafiya ya halatta amma ma a yanzu a halin da muke ciki a yanzu inshora ta lafiya ta halatta saboda halin da mutane suke ciki a yanzu inshorar lafiya ta halatta amma ta rai ba za ta halatta a ƙasar mu bai amma ta lafiya za ta halatta saboda yanayin rayuwa amma kama a europe da america duk guda biyu sun halatta da ta lafiya da ta rai duk wanda ya halatta to na to cewa ya yi an gama rabo amma ko ta gona ta gandu wadda ita ana noma ta abinda ke cikinta aka samu na amfani za a taimaka wa wani mara lafiya ko wajen biki ko wani abu na rayuwarsa amma idan ya zama da aka yi sa'a aka samu amfanin gona babu wata larura ta haukan wannan amfanin gona to sai a raba daidai da namiji da mace to ba a yin rabo na gado daidai da namiji da mace sai fa idan su magadan ne ya zama da suka ce wannan alaba musu shi daidai amma idan suka ce gaba ɗayan gadon alaba shi daidai ba za a yi ba don ya saba wa Allah amma kamar wannan gona ta gandu a zo a ce alaba ta daidai to wannan za a iya yadda don kwaya ɗaya ne amma a ce alaba gado gaba ɗayansa daidai wannan ba za a yi da shi to mun yi ta baka sa yi ba mun yi ba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mun yi ko baka zo ba ko kana bacci ko kana tunani ila kana bukatar la ilaha illa anta a lokacin na'am gandu sai dai haka tun yana da rai ya ce wannan gona ta wace a je ya sa hannu alkali ya sa hannu garin da kadi ya sa hannu ya tabbatar da cewa wannan ya baro 'ya'yansa su raba daidai da ransa ya ba su kyauta ya ce kula amma in ya riga ya mutu wannan ba zai yiwu ba dole sai dai a raba gado inda shari'a ta ci an fahimta kun zaga to ya isa ka ku biyun nan za ka gama wannan gano nan to ku biyu da ku shi kenan za a yi bani ba na ji sabon ne a wajen wasu malamai tambaya ake yi idan mutum ya farki da daddare
kamar samari to kayan jikinsa fa ai wasu malamai suna ganin mani ba najasa ba ne, wasu na ganin najasa ne. to ala ayi halin da in mutum ya farki da daddare waɗannan kayan jikinsa in ya goge mani ɗanye ne shi kenan, ya kankare shi ya bushe shi kenan, kuma ya wanke shi kenan, ba dole ne sai ya wanke ya kankare ba, amma zai yi taimama. ai aljanu su ne shaidan shine aljan, musulmi aljani, kafiri kuma shaidan. Now? To amma yanzu shi mai motar duk aka rasa mai gudun da zai cimma mai mashin din, da motar da mashin wanda ya fi gudu. to tambayar da yake yi shine sun shiga mota haya suna tafiya sai wani wuta akan mashin, kuɗi suka dinga zubowa daga ko jakarsa ko aljihunsu dai suka dinga zubowa masu yawa, da aka sai mutane suka yi fakin suna ɗiba wannan kuɗi. to da suka dinga ɗiba wannan kuɗi, shi direbansu shi ma sai fakin sai je ɗiba wannan kuɗi, ganin ya ɗebi kuɗi da yawa sai ce duk wanda yake cikin motar ya yafe masa. ai ba ruwanka wannan kai, shi sai ya yafe maka, ai ba ka da zunubi kai, shi wanda haƙƙinsa ne ya yafe maka, ba wai da ce ya ba kowa kyauta wannan kuɗin shine haramun, amma dan ya ce duk wani cikin motar ya yafe musu, ai kai huta lolo, ba ka da zunubi ko ɗaya, shi kuma shi da Allah. sun ce kuma mai mashin ɗin ya dawo yana cewa ba shi kuɗinsa, wasu riga sun rabe, kaga wannan haramun su kai, sai kai ƙararsu kawai, ya ɗauki lambar motocinsu je kai ƙara. amma dai dan an yabe maka wannan kudin ba ruwanka kai, ai kai baka saba Allah ba, ka fahimta. to alhamdulillah akwai Alhaji Datti Magajiya ku wanda yake tsohon dan kwangila ne kuma mutumin kirki ne. Alhaji Datti Magajiya ku wanda yake mahaifin Alhaji Datti Yako ne, dan majalisar tarayya a yanzu, tsohon ciyaman kuma na karamar hukuma, mutumin kirki ne, zaka za mu dinga yi masa addu'a wannan har tsohon wata guda. sannan kuma akwai Alhaji Inuwa Musa Kwankwaso wanda shi kanin injiniya gwamna sanata Rabi Musa Kwankwaso ne, wanda Allah ya masa rasuwa, mutumin kirki ne. akwai kuma Hajiya Dijen Zaria, wato mahaifiyarsu Kabiru minista Zaria, da kuma Hajiya Jummai wadda ita ma Allah ya mata rasuwa, ita Hadiza. akwai kuma Alhaji Ado Guram, wannan tsohon malamin makaranta, tsohon ma'aikacin gwamnati wanda ya yi sakataren gwamnati a lokacin mulkin soja, da kuma abin kai lokacin gwamnati ya yi sakataren gwamnati lokacin gwamnatin PDP. to dattijo mutumin arziki da Allah ya masa rasuwa, shi ma za mu dinga yi masa addu'a har tsawon wata guda. sai mahaifiyar Alhaji Hassan Jos, ma'aikacin ITF wadda ita ma Allah ya mata rasuwa. sannan kuma akwai Alhaji Bashir Sanka wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. akwai kuma Sharu Zakiru Hausawa wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. akwai alaramma Malam Sabi'u Tofa, mutumin kirki ne, dattijo alaramma wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. akwai yayan ambasada Bala Sani, wato Alhaji Aminu Sani. kun san sati biyu da suka shige muka yi addu'ar matarsa
hajiya rakiya mutum ne kirki wadda Allah ya mata rasuwa. To tun daga lokacin da ta rasu bai iya samun sukuni ba saboda shauƙi da begen wannan mata tasa mutum da arziki, to kuma rashin abin da ya sami heartbreaker. Kasan ga shakuwa ga soyayya sannan kuma ga shiga rai, domin mutuwar mata ya fi mutuwar iyaye, mutuwar miji ya fi mutuwar iyaye. To da haka wannan bawan Allah mutumin kirki mutumin arziki shi Alhaji Aminu Sani, shi ma za mu dinga yi masa addu'a kamar da ake matarsa har tsawon wata guda. Akwai kuma Malam Kasim Bature Tofa wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, ita ma zai mutuwar ta sake koma Tofar ta su dike. To waɗanda muka ce za a dinga yi wa addu'a koyaushe akwai Malam Zubairu Yakubu Cula, Allah ya gafarta masa ya ba shi firdaus. Akwai Alhaji Ismail direba mai girma Alhaji Ali Sa'adu birnin Kudu wanda muke fata Allah ya gafarta masa. Akwai Hajiya Rakiya matar Alhaji Aminu Sani wadda muka ce za a ce mata addu'a har tsawon wata guda, kuma ga mijinta ya rasu a jiya da daddare aka yi jana'izarsa yau. Sannan kuma akwai Dr. Hayatu Habibu Gwarzo wanda yake kowa ya san abin nan, wannan kayan kuskure, ai Hayatu dan Dalhatu Gwarzo ne ko ba dan Habibu Gwarzo ba dan Dalhatu Gwarzo wanda ya commissioner na special duties shine ɗansa Hayatu. Wannan yaron ba shi da aure, yana aiki a China a matsayin likita, amma duk lokacin da ya ɗauki albashi in ya ware abin da yake da bukata na wata to zai aiko da raguwar albashinsa Najeriya ya ce a dubi duk wani mai larurar rashin lafiya da yake bukatar magani ko yake bukata a yi masa operation, to zai aiko da wannan kuɗi a taimaki wanda duk yake bukatar operation ko kuma yake da bukatar a bashi magani ko yake da bukatar ganin likita duk watan duniya inda ya ware bukatarsa ta larura, to ragowar wannan kuɗi zai aiko da su Najeriya ya ce a je a taimaki wanda ya kamata a harkar asibiti. Shi sa muka ce saboda nagartarsa za mu taimasa addu'a har tsawon wata guda. Da haka Dr. Hayatu Dalhatu Gwarzo ba Habibu Gwarzo ba. To sannan muna roƙon Allah ya gafarta waɗannan. Ga kuma Hassan Yasar wanda yake mutumin arziki ne, dan Alhaji Abdul Yasar ne, wanda shi ma za mu taimasa addu'a tsawon wata guda. Mutumin kirki ne, mai haba-haba, mai sauƙin kai, mai nagarta. Hassan Yasar, to Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba su firdausul a'la, ko kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki. Fatiha.